gaji da gayin nan kullum sai ya bar nan a awa ɗaya awa nawa ina zo nan ina jiran shi. Wadaga mutum ne wannan ni ma na gaji da shi don Allah. Dan da yayi zo nan. Yawo na zo Fatima nawa haba ki yakuri ki gane ko so da aikin ne abinda ya sa ba zo da sauri ba. Kisan muke mun kyau da yawa. Oh masoyi na sun lalata ki da kudi fa ba kudi ba me duniyan kudi ne. Da gaske? Mana. Za ka siya min iPhone? Kawai na duka suna da shi sai dai ni. Ki damu. Na dawo daga tafiya zan siya miki iPhone. Da gaske? Zan siya miki iPhone 15. Idan na je tafiya na dawo zan zo da kudi da yawa siya miki komai da kina so. Na yarda da kai. Ba damuwa. Ina matan nan madam ki kawo mun mod. Ki kawo mun mod, kawo mod guda daya. Fatima nawa. Sa kina haske fa. Wallahi ina so ke. In ba ke ba sai rija. Kun ke wallahi. In ba ke ba sai rija. Customer ya kasuwa. Lafiya lau. Amarya. Wannan na my wife I know they use and play madam. Very fine. Very fine. Kudi baka bani kana ce mun baby. Bring my mod here. Fatima kar ki damu. Na salmeta komai da komai. Kin gane ko? Bari gama shan mod din na saboda na ce miki zan yi tafiya zuwa Jos. Ba da matan Jos za su kwace mun kai ba. Kar ki damu ke nawa ne. Aiki ne na zuwa da ni Jos. In zan dawo zan sai miki komai da komai. Kin ji ko? Da gaske. Da gaske. Kada matan Jos zai su kwace mun kai. Ba damuwa kekere ne a duniyan. To. In ba ke ba sai rijiya. Zan wuce. Damu ba. Bari jin dawo. Je can ko. Allah nawa na gode ka ban so ga yi mai kyau kuma mai kuɗi. Adamu, Jos da ka ce mun za ka tafi kenan. Wayo ga mun dan iskan nan sinannen nan Allah ya isa munafikin ya wace ga dan banza ka akuya alai.